Yau ne za mu karkare batutuwa da batun da aka tattauna a taron addu'o'i da aka tabbatar a jihar Katsina da nufin neman tabbatuwar zaman lafiya mai dorewa. SM Traka da mun gwamnati ta fuskanci redu da ya mutu din haske. A gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari shine shirye wancan katafaren aiki wanda abu mafi jin dadi ya biyo bayan yadda malamai suka tsaya suka fada gaskiya kan cewa a daina labewa ana daura gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari laifin tabarbarewar tsaro. Illa dai sakaki da sukina da fi da yin dindifa da bakin hali na aikata aikin sabo gilo da mazu a cikin al'umma su ne suka taru suka zama hadarin bala'i da wani lokacin ake samun yayyafin matsala dan da can. Wannan da sauran batutuwa din za su zo a cikin wannan shiri wanda kamar kullum kungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina suke daukar nauyin kawowa karkashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimakawa gwamna kan wayar da kan al'umma SM Traka. Suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures. Sakon ya yi daɗi bai yi daɗi ba dan Allah ya min aikin gafara ka sun ɗan aike ne shi kuma ɗan aiki har kullum baya le. Yawa dai kamar kullum mai sauraro ina fata tsiya tsanani mazai tsangwama na wannan rayuwa. Allah kai mana katangar tsari da su albarkacin al'amini mandan tsira ba dan halinmu ba. Ya Allah ina sake roƙonka ka hana ni shayin duk wanda baya shayinka da matsayinsa. Ya Allah yau kafin na je ga gundarin shirin sai na gangara na gwaigwaye gori ba tare da haƙuri ba da nufin nuni da cewa ka Allah ya so agwala ya zauna a gida amma ba shi da gado. Mai sauraro yana da kyau kullum idan ana kallon Katsina yana da kyau a ringa kallon gwamna Aminu Bello Masari sannan a sake gode Allah domin kasantarsa a jagoranci a jihar Katsina alfarma ce kuma dace ne. Don babu wani abu fi daɗi face samun shugaba mai sauƙin kai da saurare. Masaruku mai sauraro a wannan bigire ko kai ne hasirin uban hasada wanda ya kalli sama ya ce takarkace ya san cewa shugaba ne da ya mallaki waɗannan halaye. To kuma ƙarara duk shugaban da aka samu da sauraron mutanensa tilis da cimma nasara idan ka an samu aka si to sai dai wata jarabawa ko kuma laifin mutane ya jaza musu masifa. Amma saboda ifa da sai a ringa wasu kya a yi zulli a yi kau dabara a wace gwamnati ta zama abin zargi kar sakacin da duk aka samu. Bayan kuma mai sauraro kowa da kyau ya sani kuma gwamnati da kullum ake toroko ana balogogo ni da kai malam Ya'u da danjin Maimune gwamnati hakan ta sa duk sanda masana suka sansani dan Allah kuwa ya taimaka ya gaskiya a daina zaman ƙarya da sannu duk wani zare da ya murɗe zai warware. Irin wannan jawabi shine ya fito ta bakin mutane da suka fahimci gaskiya da malama a wajen addu'o'in neman zaman lafiya da aka gudanar a masallacin Juma'a na kofar Soro karkashin jagorancin SM Traka wanda malamai bayan an yi addu'o'i a lokacin da aka fito da kalaman nunin gaskiya cewa a koma ga Allah shine maganin sa tabarin da ake fama. Alkali Kasim Liman kuma limamin shekai na Juma'a. Kana ganka ana gurin me aka zo yi? So babban abin da ya kawo mu don yi ma junanmu addu'a mu ma jiharmu kuma mu yi ma ƙasarmu gabaki ɗayanta addu'a da niyyar dukkanin wannan musibu da fitintunu da su ƙasarmu. To mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo da mana wannan musibin. Su waɗannan masu mutane ne ƴan uwanmu kuma muna iya kiransu ma musulmi ne. Amma dai za mu roƙi Allah cewa idan su masu shiriwa ne to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da su su gane kashe mutum ta da hankali baya da kyau addinin musulunci. Domin abinda alƙur'ani ke ce mana zudda jinin mumini a doron ƙasa ba ƙaramin musiba ba ne ba. To kenan idan ya kasance suna shi bisa ga jahilci ne to mu roƙi Allah ya wayar da su kai cewa wannan abin da suke faɗi dai bane Allah da maganin shi. Ya mai shari'a me kuke tsin kayan abubuwan da kan janyo abubuwan kullun suke karaka azara? Da idan muka dubi alqur'ani abin da yake ce mana inna lillahi la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taba canja mutane ba sai idan mutane sun canja. To da haka baka da ikon da zaka dauki wannan musibar da muke ciki ka ce laifin wani ne baka da iko. Domin idan ka tashi in gyara kai ka kaddara cewa wannan laifin naka ne laifukan da kake tsakaninka da Allah to sai ka kaddara wannan laifukan su suka jawo wannan musibe sai ka kokari sai ka gyara. Shi ma wannan mutumin sai kaddara wannan musibar da muke ciki laifin daga gare shi ne shi ma sai barna shi wannan ma sai barna shi wannan ma sai barna shi. To idan dukkanin mutane suka dawo su akuma ma Allah to shi kuma Allah sai canza mana sai mu dawo daidai.
wato kamar laifin da kullu ake daura gwamnati cewa musamman gwamnati ce take da gazawa da kuma tushe al'amari wato an jahilce da ke to wai gwamnati ai mun so abin da ake ai yanzu ba wani mutum da zai ce shi shine gwamnati ai al'umma ai sune gwamnatin kenan su al'umma gabaki dai sune za su hadu tun daga matakin karamar hukuma har azo matakin jaha sai mutane sun hadu sai ce wannan shine shugabanmu Allah sallama ya ce duk inda mutane suka hadu guda uku to a sa shugaba su uku nan su za su sa su ce to wani ka jagorance mu mun yadda da halinka da dabi'arka da iliminka da tausayinka gare mu to ka zama shugaba kamar limamai an ce idan an to za a nada liman a dubuwa ne ne yafi wani kaza wafi wani kaza wafi wani kaza har sai a ce to shine shugaba to kenan mutane to abinda wannan shugaban yake su suka hadu suka ce shi shine shugaba kenan mutanen laifukan kamar da na ga ma baya mutane kowa caji imanin shi tunda ba Allah ba cewa yayi shugabanni ba inna lillahi la yagayru ma bi qaumin mutane yace gaba da hatta yagayru ma bi anfusih kowa je ya zauna gidansa yace yau laifin mi niki tsakana da Allah ce mi nai yau mi nai to daga in Allah suna tuba astaghfirullah ka tuba idan ka tuba to sai Allah ce ya gafarta ma wa'in ma ya tuba to abubuwan da ake wa shurutu tawbati annadmu ala ma fata wa niyatu alla yu'uda ila dhanbin bima baqiya alayhi min umri wa an yutrika al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha kenan duk kowa da kowa ya tuba ga barin laifin da yake ka gani Allah a tuba a roke shi kaga Allah in bai mana magani ba batun adawar siyasa na ɗaya daga cikin wasu idan an yi abin sai kaga suna cewa kwara da akakatin da ba gwamnatin su bace ba sa ba da wani haɗin kai da za a taimaki juna me shari'a ko menene kira-kirayen ka ga irin waɗannan mutane to Allah idan musiba ta taho abinda alqur'ani ke ce mana wata ko fitnatun la tusibanna alladhina zalamu minhum hasa ku ji tsoron fitina idan ta taho za ta game kowa da kowa ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai fassara mana wannan aya yake cewa idza nazala almusibatu ta'um salihu wa talihu idan musiba ta tashi safka to takan game mutumin kirki sai ta ga mutumin banza idan musiba nan take zuwa ai ba a warewa ina dan APC ina dan PDP ina wani ko ku tana warewa an game kowa da kowa inda jaha ne kawai kowa ta game ku dan kenan kaga ita wannan musibe ba mu muka jawo ta ku musulmi ku muka jawo kanmu so kenan babu wani dan PDP wa babu wani dan APC ne ita wannan musiba kamar da ambata ba ba ta ce ina dan PDP bari ta bar shi ina dan APC ba a kashe shi a kowa kashe shi ake a kashe dan uwanka a kashe danginka dangin matarka ba warewa so idan suka to da wadan bindigoyin ba su warewa kamar da annabi ce ta ummu salihu wa talihu akace da na kirki da wanda ya jawo ta da wanda ma bai jawo ta ba to hadiya take to ya mai shara gashi an zo taron addu'o'i wadannan ƙara kira za a abunda nake kira gare mu gabaki ɗaya mu kama istighfari duk wadannan abubuwan mu ne muka canja Allah na kishi mu yana son mutuka yana son mu fiye da yanda ba ka zato to laifukan mu ne suka yawa so da haka idan mun koma gida mu kama istighfari shine magani فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين وجعلكم جنات وانهارا ما لكم لا ترجون الله وقارا فهم دوني ما غني وند يوجي استغفاري kaga istighfarin nan idan mu kama shi da safi dama shi musiba laifuka ai take kama musiba kun yi laifuka ko can annabawa da ka duba to zaka ci laifuka suka rinka yi to sai Allah ka musu musiba to amma da sun koma dan Allah suka tuba sai ce na bari na yafi kenan babban abin da ya kamata idan mun koma gidan mu kowa ya caji kansa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fastaghfiru rabbakum fa inni fa wallahi la atubu illa fi yawmi 100 marra kullum annabi ya ce ina istighfari sau 100 shine kuma Allah ke ce masa inna fatana laka fa'u bidan yaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara zunuban sa an yafe masa amma tsori yake shi mu da zunuban mu suka dabe bai ce su mu so ka mu wannan halin gudanar muke to abin da ya kamata kowane mutum ya koma gefe gida ya kama istighfari lizumta maka kansa kullum ya ta istighfari yayi da safe yayi da rana yayi da yamma yana tuba yana kuka yana kuma ga Allah ai ga can wurin abin da annabi Yunus ya faru ko lokacin da ya samu kansa cikin hali ya ga musiba an jefa shi cikin ruwa kifi ya hada shi sai ta kuka ta istighfari ta tuba sai Allah ce fasajna lahu wa kashafna ma bihi min dhur muka karbato addu'an sa muka yayi masa cikin halin da yake bisa so da haka ina kira gare mu duk wanda ya zo wannan wurin da wanda ma bai zo ba ya ce ya ta istighfari yana tawassuli yana kaskantar da kansa ga cewa wannan musiba ni na jawo ta zai laifukan da nake yi na cucuwa ne na yi mawa da kaza na hada wani da wani to Allah na tuba ka yafe mini to mai sauraro idan kana buƙatar kasancewa a cikin wannan shiri lambar 070 36 0
uku takwas, takwas hudu zan saki maimaitawa, 070 36 60 uku takwas, takwas hudu amadan Allah mai sauraro aka wuce dungushin kira wato flashing, domin dai flashing ɗaya ne cikin masifaffe cuta da ke sauran halaka kuzarin batarin kowace irin waya. Suna naka Burgino nake Chabi Salam, na baku da alherin sa. Tula subana Amina Haruna MHSB mun zo wannan wuri ne dan wannan addu'a wato da za a gabatar da sallan nan wanda ake ce mata salatul haja dan a roki Allah tabaraka wataala akan musibin da muke akai wannan shine makasudin zuwa na to ya kaga fitowar mutana alhamdulillah abun akwai ban sha'awa kwarai da gaske kuma dama haka ya kamata domin kamar yadda ake cewa ita musiba ya Allah tabaraka wataala na cewa ku ji tsoron fitina wata ko fitnatul la tusiban allazina zalamu minkum khafa ba wai wayansu kare kawai za ta ke banta ba in ta zo za ta shafi kowa da kowa ne so da haka dole ne idan ta fito ta zo kowa ya fito a tsaya tsayin daka don babu inda wata makoma take sai wurin Allah tabaraka wataala anan ne za a je addu'a a roki Allah a samu fita irin wannan a tsaya a yi kusan sunna annabawa ne mafiya yawan annabawa zaka ji duk musiba ta so al'umma suka zo su same su sai a hada a roki Allah annabin ya roki Allah ya jagorance su sai Allah ya kawo musu mafita SMA talaka shine jagoran da yaga akwai bukatar yin wannan tsari domin neman dauki a halin da ake ciki ya ku kallawa ba san sa gaskiya kusan ba wai ni kadai ba mafiya yawan al'umma da suke rayuwa a jihar Kaduna sun ji dadi kwarai da gaske kuma sun jinjina mashi kuma mun ga cewa ashe akwai inda ya dace da mu kowane shugabanci kamar yadda Manzon Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku mika al'amari a zuwa ahalinsa har yana cewa idza usira al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a in za ku mika abu ku fara shi a wurin ahalinsa wannan abun da yayi wannan tunanin ya nuna wani cewa lalle ashe shi almajiri ne kuma dan dan almajirai ne iyayensa malamai ne yana da tarbiyya ta addini ashe to haka idan kaga mutum ko cikin mika ga yayi nisa to zai koma ba asalinsa ba kullu shay'in yaju ila asli tun da musiba ta zo to abinda za a fara tunani a yi addu'a to wannan gaskiya mun gode wa Allah tabaraka wataala mun ji dadi da shugabancin da aka bashi na wannan SA din har yake irin wa'innan tunanin yadda za a tsamo al'umma daga cikin matsala to menene kiran kaga su al'umma waɗanda a lokuta da dama suke da dabi'a ta cewa idan abu bai fada kansa ba su babu ruwansu ko me ma zai fare fa wannan ba addini bane kuma bai da alaka da musulunci kuma ma in ka dauki a ga hausance ma wannan abun waye zai ce bai fada kansa ba ai babu ai ya riga ya gami ba wanda zai ce bai fada kansa ba ya fada a cikin ka cikin dan uwanka makocinka dan dan makocinka dan uwan to kai zuciyar ka ma baka da nutsuwa baka da inda wani mutum yanzu zai fuskanci hanya yana tafiyar da ta kai kilomita 30 ba ce sai yana jin wani daddar a zuciyar shi to wai wanda bai fada kansa ba to mai sauraro idan kana bukatar kasancewa a cikin wannan shiri lambar 070 36 60 38 zan saki maimaitawa 070 36 60 uku takwas takwas hudu amadan Allah mai sauraro aka wuce dungushin kira wato flashing domin dai flashing ɗaya ne cikin masifaffe cuta da ke sauran halaka kuzarin batarin kowace irin waya suna naka Burgino nake Chabi Salam na baku da alherin sa Shirin alƙawari.